Tun washe garin kifar da gwamnatin shugaba Bazoum ne dai aka jiyo muryar tsohon madugun tawaye na arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar Malam Risa Agabula yana kira ga kabilan Abzinawa da su to su ɗauki makamai domin yakar sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. Kazalika tsohon ministan gwamnatin da aka kifar ya yi shelar kafa wata sabuwar kungiya mai suna Conseil de la Resistance pour la République wato CRR a takaice, wacce ya yi ikirarin za ta kalubalanci sojojin tare da maido ƙasar ta farkin demokaradiyya da maida kuma shugaba Bazoum kan karagar mulkinsa. Abdulmumin Usman shine kakakin wannan kungiya ta CRR ya yi karin bayani kan wannan fafutuka da suka saka a gaba. Yanzu gwagwarmaya za mu yi ta cikin hanyar demokrasiya kinda community international tana nan tana neman ta sa soji su koma gefe, shugaban kasa ya ci gaba da aikin shi a maido demokrasiya. To lalle in wannan aiki da ake nema a yi in bai bada ba mu za mu ɗauki mataki duka da ya kamata. Sauran sirri ne lokacin da ya yi cancanta kowa ya san abin da za mu yi, kowa za ya ji kuma kowa za ya gani. Mun lashe takobi ba ya yi wa ƙasar Niger fito ya zamna bisa demokrasi, zamna bisa talaka, ba yi wa wannan an yi shi jiya kuma yau ba za mu yarda shi dan ba za a ƙara yin shi ba cikin ƙasar nan. To sai dai da alama wannan kira na Risa bai samu karɓuwa ba ga 'yan kabilar ta Abzinawa. Kanal Agali Barka wani tsohon ɗan tawaye ne kuma jagora a jihar Agadez ya yi kira ga kabilan nasu yana mai cewa har talakawa suna saurare wadansu 'yan terekin mutane wanda suke nema mu yi tashin hankali ko wani kasa ya zo ya buga kasan mu. Vraiment talakawa kusan da sani wannan mutum baya son ku kuma baya son Nijar. Tun da fada ka san farawar shan makarewar shi baka sanin ta, don shine mu muka sha hankalin mutane kowane ne ya yi sai bisa zaman lahiya, kowane ne ya yi sai ya ce ma Nijeriyan abu wanda ke tsakanin ku gara shi. Shi ma Intinikar Alasan ɗan kabila Abzinawa a jamhuriyar Nijar kuma shugaban jam'iyyar PNPD a kalkasa watsi da wannan kira na Risa Agabulan yana mai zargin shi da cewa wanga tawaye da kaga yayi bai yi ta ba dan demokrasiya ba, bai yi ta dan wani abu ba, ya yi ta ne saboda ya ga an yi kudeta yanzu yana so yi ma sojawa barazana saboda sojawa su dauke shi su sa shi minister. Shi mutum ne wanda in dai an kai gwamnati shi bai ciki to zai dauki bindiga. Kenan dan haka abun da nake so al'umman Nijar duka su gane, buzaye larabawa ba su yarda da dukkanin abu na tawaye ba. Wasu daga cikin ɗaiɗaikun 'yan kabila Abzinawa ma dai 'yan jihar Agadez na nisanta kansu da wannan kira na tawaye. Tawaye wannan barzancen shirme ne kawai. Gaskiya tawaye mu dai gaskiya ba mu alfahari da koma tawaye ko ba gaskiya ba. Kawai a bar soji su ci gaba da mulkin su shine mafi alheri ga ƙasa. Mu kwanci hankali kawai muke zaman lafiya a cikin kasan ba mu fatattawaye a matsayina na buzu mazaunin Agadez ba na fatattawaye. A yanzu dai abin jira a gani shine ko nan gaba wannan kira na Risa zai yi wani tasiri ga 'yan kabilar ta Abzinawa ko kuma za su ci gaba da bijire mai da kuma yadda wannan kokowa ta su za ta